Anya kuwa ƙasar Amurka za ta iya ganganci ta tafka wannan gagarumin kuskure take shirin tafkawa idan ya tabbata gaskiya? Ni dai ina ganin da kamar wuya. Kwata-kwata ƙwaƙwalwata da hasashena ba su taɓa yadda haka za ta iya faruwa ba. Ma'ana wai bayan dakatar da waɗannan hare-hare da zuwan Firayim Ministan ƙasar Yahudu ƙasar Amurka, wai ana ƙoƙarin duba yiwuwar yin ground invasion a ƙasar Iran. Wato karo na ƙarshe akwai sabon attack da ake tunanin zai iya dawowa, an siya lokaci ne za a yi planning ɗin yadda lamarin zai kasance. A yi amfani da Kurdish fighters da ke Iraki, sannan a yi amfani da ƙasar Yahudu sun ce sun shirya tsaf, sannan kuma a yi amfani da sojoji na ƙasar Amurka a yi ground invasion, a lalata Kak Iceland, a yi ma Iran irin ɓarnar nan da ake cewa kifa ɗaya ƙwala da ba za ka iya tashi ba. Shi kenan sun yi nasara a yaƙi. Na ce wannan lamari yana da matuƙar da kamar wuya haka ta kasance, zai yi wahalan gaske ƙasar Amurka ta iya tafka wannan kuskure, amma haka fa na ga manyan masu sharhi da fashin baƙi akan siyasar duniya suna ta zaƙulo wannan labari, ni dai ina saurara ban gasgata ba. Dalili ko shine ina kallon irin yadda abin zai zo da mummunan sakamako ne, ma'ana irin mummunan asarar rayuka da ƙasar Amurka za ta yi. Kuna kallo adadin sojojin da aka kashe ma ƙasar Amurka, yadda ake ta kai ƙorafi ana kai ruwa rana ana tuhumar mahukuntan ƙasar Amurka, hatta shi kanshi Secretary of War an tutsiye shi ana sai ya yi resigning da dai abubuwa makamantan haka. Ina kuma ga a ce su gangancin dumbuzo sojojin ƙasar Amurka su sa su a cikin ƙasar Iran mai adadin mutane miliyan 90. Mutanen da a yanzu rabin su ji suke kamar a ba su bindiga ma su tafi yaƙi da Amurka. Wallahi yadda Iran suke fusace da ƙasar Amurka, mata da maza ina jin shiga yaƙin nan za su yi idan ƙasar Amurka ta kuskura ta faɗo cikin ƙasar nan da sunan yaƙi. Ku kun san me zai faru. Jana'iza ce aka yi, kusan mutane sama da mutum miliyan 30 da wani abu suka fito titi wannan jana'iza. Mafi akasarinsu duk waɗanda ko gani suna irin waɗannan abubuwan a fusace suke da ƙasar Amurka. Yau yadda shugaban ƙasar Amurka ana yaƙin nan ya kasa yin nasara akan sojojinsu, sai dai yana ta kai hari kan infrastructure ɗinsu, gadojinsu, asibitansu, waye mutu ya tashi ransu di. Kamar kai ne yanzu ana faɗa da ƙasarka, yau wata ƙasa tana nan tana cillo makami a rusa muku wutar lantarki ku zauna cikin duhu, a rusa muku gada ta wucewa. Kaga wannan ƙasar wai ta raina muku hankali ta ce za ta iya turo sojojinta cikin ƙasar ku a yi faɗa da sojojinku kuna gefe. Ai labarin banza ne, ai kowa ya zama soja. Duk lalacin al'ummar wannan ƙasa daga ranar da kuka ji waɗannan mutanen da suke muku wannan aikin yau ga su kuna iya ricin ɗinsu ido da ido. Ai magana ta ƙare. Saboda haka na tabbatar yaƙi za su yi da al'ummar ƙasar Iran gabaki ɗaya idan tsautsayi ya sa da ma Allah zai taimaka su yanke wannan shawarar. To lokacin ne kawai Iran take da damar yi musu hukunci hannu da hannu su kama su. Domin wannan shine mafi girman kuskuren da ƙasar Amurka za ta tafka. Ta ce yau wai ta yanke shawara wai ita mai ƙarfi za ta shigo da sojoji da mayaƙa su zo cikin Iran, wai sun zo su yaƙi irin yaƙin da suke shiri za su yi na kifa ɗaya ƙwala. Ba abin mamaki ba ne, za su iya yi, amma ni ina kallon casualties da asarar da za su yi zai wuya su yanke shawara irin wannan, duk da dai ai sun yi abubuwa makamantan wannan. Sun zo matakin farko ana sulhu sun yi mummunar ɓarna, sun kisa shugabanni. An zo an ƙara yin sulhu sun ƙara mamaya sun kai hari. An zo an ƙara yin sulhu sun ƙara zuwa sun kai hari kwanaki 13 a jere. Yanzu sun zo sun yi ƙarya sun ce roƙonsu ake yi za a zauna akan teburin sulhu, ƙasar Iran ce take roƙonsu, saboda haka sun dakata da yaƙi. Daga dakatawa daga yaƙi yanzu sun fara conspiracy suna ƙulle-ƙulle, har an ga Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya tafi ƙasar Amurka sun je suna can suna ganawa da dai abubuwa makamanta haka. Ko kun san akwai abin da suke planning da sauransu. An ji ƙasar Isra'ila ƙasar Yahudu sai cika baki suke suna sun shirya da a ce ba daban shugaban ƙasar Amurka yana preventing ɗinsu daga kai hari kan cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Iran ba da tuntuni sun gama da su da wasu abubuwa makamantan haka. Yanzu haka ma a shirye suke su yaƙi da ƙasar Iran. Saboda haka yanzu wannan tattaunawar ita ce ake tunanin next abin da suke shiryawa shine su yi ma ƙasar Iran kifa ɗaya ƙwala ta hanyar dole akwai wuraren da ba za su lalatu ba, wai sai an saka ground troop an shiga cikin wannan ƙasa sannan za a iya lalata su. Ana so ya amfani da tankoki da jiragen yaƙi da missiles da abubuwa na ban mamaki da ake so a yi mamaya a shiga cikin ƙasa a yi devastated ɗinta. Duk target ɗin da ake ganin sai da ground troop za a yi amfani da wannan 'yan tawayen Kurdish ɗin a shigo cikin ƙasar Iran a yi wannan ɓarnar. Ƙasar Yahudu tana kawo hare-hare, su kuma suna ciki suna abubuwa da makamanta haka da za a yi devastated ɗin ƙasar Iran, a yi mata yaƙin kifa ɗaya ƙwala. Wannan shine hasashen da ake tunanin ƙasar Amurka tana ƙulla shirin yi a yanzu bayan wannan tsagaita wuta, ba abin mamaki ba ne.
saboda kamar yadda kuka sani duk gaɓar da aka ce an tsagaita wuta ana yarjejeniya, to su wani abu suke shiryawa na daban, wanda wannan shi ne. Amma kamar yadda na gaya muku, ni fa a nawa lissafin ina ganin mutanen nan ƙila ta iya yiwuwa ƙarshensu ne ya zo, kun san dama haka lamarin yake. Akwai mutumin da ka fi shi ƙarfi kai tsaye, amma kuma ƙila ta iya yiwuwa ajalinka wallahi a hannun shi yake. Ka fi shi ƙarfi, za ka iya kashe shi, za ka iya mai duk abin da ranka yake so, amma cikin hikimar Allah sai kuma Allah ya sanya ajalinsa a hannunka, ajalinka a hannun shi. To ta iya yiwuwa yanzu a irin toshewar basirar mutanen nan, babu abin da ake takama da shi a duniya kamar firepower, irin a ce kana da ƙarfin sojin sama da za ka iya kai hari duk inda ka ga dama a ƙasar mutum. A dukkan nau'in firepower da kuka yi amfani da shi ba ku yi nasara ba, to ku kuma banda ganganci duka abubuwan da suka faru da ku a yaƙe-yaƙen da kuka yi a ƙasashen Larabawa ba su ishe ku darasi ba. Kun kasa cin nasara a Afghanistan da ba ta kai 1/5 ɗin ƙasar Iran a yawa ba, amma saboda rashin basira kuna so ƙara tafka kuskure mafi girma. Duk fa ƙasashen da ƙasar Amurka ta shiga ta yi ground invasion ta kasa yin nasara, babu ƙasar da ta kai kwatan ƙasar Iran a yawa. Amma ba ku yi nasara ba, sai wannan ƙasar ce za ku shigo ku ce za ku yi nasara. Wannan shi ne mafi girman kuskuren da ƙasar Amurka za ta yi. Muna fata Allah ya sa ta yi wannan kuskuren ya zama darasi da za a kafa mata a tarihin duniya insha Allah. Sai kuma magana ta gaba, matsalar mu kuma al'ummar musulmi, wannan abin yana damuna, zan ci gaba da magana akai, bana damuwa. Muna da matsala ta mutane kashi kusan guda uku, kashi uku muke fama da matsala. Akwai matsalar mutanen da ba su yadda a haɗa kai ba domin magance wata matsala. Akwai matsalar mutanen da suke yaƙar addini, wani ma shi ya ɗauka abin da yake yaƙa kawai musulunci ne, amma fannin wata aƙida ko kuma wata ƙungiya. Misali akan shari'ar musulunci da kwana biyu ake ta kace nace da takaddama a kanta, wani shi yaƙar shari'a yake yi saboda jin cewa fa shari'ar nan idan aka ce shari'a ba addinin musulunci ba ne zo da shari'a, a'a izala ce ko wasu waɗanda suke da'awar ahlus sunna su ne suka zo da shari'a, sai yake yaƙar abin. Akwai kuma ɗan ta'adda wanda shi kuma ta hanyar shari'ar yake cutar da addinin. Shi tashi shari'ar ta ƙarya ce da zalunci da kashe waɗanda Allah bai halatta a kashe ba. Sai ya zo ya kashe su ta yadda mu kuma duka sauran waɗanda ba musulmi ba za su rinƙa jin duka abubuwan dai abin ƙyama ne, kuma duka waɗannan mutanen ikirarin musulunci suke. Da masu da'awar ba za a haɗa kai ba, to duka nau'ikan waɗannan mutanen ba ƙaramin cutar da mu suke ba. Ai shari'ar musulunci, addinin musulunci ne zo da ita ba wata aƙida ba. Wani shi ƙila bai ma fahimci haka ba. Shari'a dai ta musulunci ba wani aƙida ba ne ta zo da shari'a, addinin musulunci ne zo da shari'ar musulunci. Idan ka ji kana ƙyamar addinin musulunci, shari'ar musulunci, to addinin ka cokan kake yaƙa, ba wata aƙida kake yaƙa ba. Na lura akwai nau'in wasu mutane saboda tsabar boko ta ratsa ƙwaƙwalwarsu, sun zama da su ba sa kishin addinin, ba ma sa son shari'ar. Su kansu shari'ar barazana ce ga rayuwarsu da zaman lafiyarsu, suna kallonta a matsayin wata matsala ce da lalura. To su ma kansu sun shiga cikin masu rusa shari'ar, suna ganin cewa ai bai kamata a yi ta ba, suna yaƙarta. Har suna kira wai ga sauran ƙasashen musulmi su ma duk su ɗauki wannan mataki na hana shari'a gaba ɗaya. Don girman Allah ka duba wani irin rauni na imani da rashin sanin addini. Yanzu yau musulmi da yake fata a ce shari'a ta karaɗe duniya, wai musulmi ne yake kira ga sauran ƙasashen musulmi wai su kori shari'a don su zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi ku ji wani irin mugun tunani da ya shiga cikin kwakwalen mutanenmu. Wai mu wani irin wai musulmi ne mu a wannan zamanin? Ba ka yaƙi da dokar lalatawa da cin karo da dukkan koyarwar wani addini a faɗin duniya? Ita fa ake so a ɗabbaƙa ta karaɗe duniya, ya zama da duk duniya ita ake yi. Ku duba ƙasa mai yawa kamar Indiya, sun halatta haka. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, da dukkan abubuwan da ya ci karo da koyarwar kowane irin addini. Hankalinka bai tashi kai irin wannan shari'ar da ko shaiɗan ne ya zo da ita a duniya ka ce kai ita kake so a kafa? Mutanen wannan zamani Allah ya jarabce su da laifuka, nau'in duka laifukan da mutanen baya ake cewa wata al'umma irin laifin da aka kifar da ita. To mu irin wannan zamanin da Allah ya kawo mu na kangararru, duk nau'in zunubin da ka sani an taɓa yi a tarihin duniya, to mu yanzu an haɗe shi ana yi a lokaci guda. Kuma mahukunta ne suke ɗaurewa su ɗabbaka hakan a matsayin ‘yanci, shi ne dokar da ake so ƙasarka, ƙasata da ƙasar kowa su ɗabbaka a rinƙa yi. Amma jama'a saboda wasu mutanen zuciyoyinsu musulmi ne, jahilci ne, ba su da kishin addini ne,
ba san addinin ba ne, ba sa yaƙar waccan matsalar, addinin musulunci da shari'ar musulunci suke yaƙa. Kar ka ɗauka fa wata shari'a irin ta 'yan ba boko, a'a, asalin shari'a irin wadda addini ya halatta, irin wacce fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta tare da sahabbansa, sauran al'umman musulmi magabata suka rayu a kanta. Sai bayan kafiran duniya sun ci ƙarfin addinin musulunci na aka rinƙa rushe wannan shari'ar. To ita ce fa musulmi yanzu suke yaƙa. Gashi nan ka je ka duba social media, dubun dubatar musulmi faɗa suke da shari'a, kakku shari'a. Ai wannan shari'a ita ce rigima, ita ce matsalar musulmi, ita ta raba kan musulmi. Saboda haka sauran ƙasashe irin su Nijar, irin su Najeriya, duk gwamnatocinsu ma ya kamata su haramta shari'a. Jama'a mun shiga uku mun lalace, in dai wannan ita ce irin al'ummar da muka tsinci kanmu a ciki, irin wannan musuluncin muka tsinci kanmu a ciki. Wala wannan ba ƙaramin jarabawa ce da abin ban mamaki da ban al'ajabi. To kenan yanzu babu original musulmi na gaskiya kenan, nagartattu masu tsarkakakkar zuciya da suke so musulunci ya nasara a faɗin duniya. Tun da yanzu ga irin al'ummar da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan shine karo na farko abin da yake ban mamaki a wannan gefen. Maganar 'yan ba boko mun zo mun muku bayani, mun ƙara muku bayani, muka ce muku waɗannan mutane hoto ne aka yi na ɓata wa addinin musulunci suna da sunan kafa shari'a, amma wannan ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da koyarwar addinin musulunci. So ake duk wani mutum a faɗin duniya idan ya kalli abin da 'yan ba boko suke da dukkan Islamic jihadism da ake cewa suna hana zaman lafiya a duniya, ya ji bai sha'awar addinin musulunci. Ya ji bai sha'awar addinin musulunci. Akwai wani bidiyo da na so na yi, amma zan ɗan yi muku tsokaci da shi akan gaban nan. Insha Allahu ta iya yiwa da daddare ma na yi muku bidiyo akan wannan matsalar. Dalilin da yasa ake fa yaƙi da shari'ar musulunci da kafirai da gurɓatattun musulmi dalili ɗaya ne fa. Jama'a musulunci shi kaɗai ne ya zo da wani irin tsari mai tafiya da dokar ƙasa. Ban sani ba ko kun gane wannan gabar. Ita shari'a in aka ce musulunci da shari'a za a yi, to za ka ga ta tafi da dokar ƙasa, ma'ana siyasar ƙasa kenan. Dole siyasar ƙasa gwamnati a bisa tsarin musulunci za a yi, babu gina hotel na zinace-zinace, babu shan giya, babu caca. Mu ɗauki waɗannan abubuwan guda uku, yanzu su ne manyan kasuwancin duniya. Idan kana so ka cimma yarjejeniyar ɗabbaka waɗannan abin a kowace ƙasa a duniya, abin da za ka fara yaƙa shi ne shari'ar musulunci. Sai ka nuna ma shari'ar musulunci bala'i da masifa ne, ka kawar da ita, sannan za ka yi nasara gwamnatin ta karɓi duka waɗannan abubuwan da ka zo da su. Yanzu duk rikicin da ake yi da Saudiya ai akan shari'a ne, amma da ta yadda za ta karya wasu abubuwa da shari'a suka zo da su, ba zan ba ku satan ansa ba. Wannan bidiyo ya kamata muku na musamman, insha Allah zan zo muku da wannan bidiyon in Allah ya yarda, Allah ya bani dama a daren yau, insha Allah, saboda da akwai buƙatar mu faɗaɗa bayanai saboda al'umma su fahimci irin tarakuna da aka ɗana mana sosai da kuma dalilin da yasa ake yaƙar shari'a. In Allah da ina nan zuwa da wannan bidiyo, ku biyo ni a bidiyo na gaba. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum.